ta sun tattala samu cingiya da ke ban samu ba. Waye san gidan safari da na gilla taimako na so za a yi kamar kaddara ta so tuni ta gibata ba a mashiro labarinta. Zuciya ke yi mini alfarma yanzu ma gidan na fito nema garin Kano kamali da ke da zama ɗan dale ne ciki ba haure ba wajen gari na kan fita ba wai ba ai lokacin da ba da karatu ba labari gare ni ku sauraron wata safiya na fito haka nan sosai ya sa da